sannan a ƙarshen wannan bayanin ina faɗin wasu abubuwa guda uku da ya zama wajibi ga duk musulmi ya kiyaye su a rayuwarsa kuma ya ɗora ƴaƴansa su kiyaye wannan uku ko yaranka ƙanana ne ka zauna ka taɗa tabbatar musu abu uku nan ku kiyaye na farko mutum ya yi sanin wa zan riƙa ya zama malamina wannan shehina ne wannan malamin ko a unguwarmu yake ko a wani waje ko a wani gari wane ne zan riƙe ya zama shehina ya zama ogana a addini idan mutum ya je ya riƙe shedani ya riƙe mugun mutum ya nuna masa shi na Allah ne to ya gama shiga garari karka yadda ka tsaya ka nutsu ka ga wane ne ka tabbatar da Allah aka dosa da annabi kuma tafiya na kyau ka riƙe shi ka dafa shi har gaban annabi amma idan ka sake ka je ka samu wani taltal batete ko mu a ɗariƙar ba ƴan jabin ba ne suke cutar mana jama'a mutum ya ce shi na Allah ne na shehu ne ƙarshen an je gefe an zauna ya nuna maka sallah ba dole ba ce komai ka yi to yayin da ka je ka yi imani da wannan ba mai raba ka da shi shi malami ko shehi haɗari ne shi sa muka rubuta littafi guda akan haka maslahatul muridi wa za ka bi wa za ka guje wa duk karatunsa ba magana baka ba ce nan ne idan ka sake ka je ka miƙa kai gaban wani ka je ka halaka to wannan kai ka janyo ko kai sakaci kamar ɗanka lambawan kenan kuma ina gaya wa yara ina gaya musu cewa to mu idan ka ga mutum tare malami da shehi wajibi ne kowa yana da shi ba wanda ya isa ya zauna ba shi da shehi kuma ba wanda ya isa a addini ya zauna bai da oga ba zai yiwu ba ne kowa ya tunani ya gani a ce duk malaman garin nan kowa bai maka ba ai ba zai yiwu ba kuma duk inda kake kana da wanda kake bi shi yasa idan Allah ya taimake ka ya baka wanda za ka bi kana tare da shi kuna liƙe da juna a gida ɗaya ko kuma kana tare da shi zuciyarka ta tabbata ka riƙe shi to ka gode Allah idan ma ka ce bai isa ba ko idan ka ce malamin bai isa ko uban naka da za ka bi bai isa ba bai iya ba ƙarya kake ka rayu ba shi sai ka nemo wani duk wanda ya ƙaurace wa wani shehi ko wani malami yana zama haka ne dole je ya nemo wani in ka bar na kirki sai ka je ka bi ɗan iska ya zama dole ne duk mutum musulmi ya kwana da sanin haka ba magana shiga ɗariƙa ba ne ko magana faila a duk musulmi dolensa sai yana da ubangida a addini ko ka sani ko baka sani ba wani Allah ya taimake shi babansa ma su ina riƙon mutane a addini shikenan wani Allah ya taimake shi akwai wani kawunsa wani Allah ya taimake shi a unguwarsa yana nan dai in ma ka ce ba ka yi da wannan sai ka je ka nemo wani ba a taɓa rayuwa babu oga a addini ba nan ba ta biyu ko mutum ya kula da matar da zai aura ita ma ta kula da mijin da za ta aura kar ka je ka auro gidan jaraba gidan tsiya gidan rashin tarbiyya ta zo ta haifan maka da garari wannan akwai matsala saboda ƴaƴan ake yi wa magana ce ta ƴaƴa dole a ɗago maganar aure nan ba ta biyu matar da za ka aura ko kuma ita mijin da za ta aura lalle a tabbatar an samu salaha ko salihi a yi aure domin a samu alkhairi amma in ba a damu wa kowace mace za a aura to za a ga ko ƴaƴa kowane iri ka auri macen da za ta zo ta raina ka ita ba ta san girman mutane ba ko ku ka auri macen da ba ta san mutuncin sunna ba kana bin sunna kana girmama ta ita kuma sannan za ta kai waye in mace ta wulaƙanta ka sai kai haƙuri amma akwai wani baƙin ciki da zai biyo baya da wannan ko ka yi haƙuri sai ya kashe ka idan ka auri mace ko ka zauna da macen da ba ta san darajar ka ba ba ta girmama ka ta raina ka ba ta san ƙimar ka ba ba ka burge ta to ka kwana da sani wallahi sai ta haifan maka ɗan da zai zama baya burge ka ba ka burge shi abinda uwa ta yi ga miji shi ne za ta haifi ɗan ko ƴaƴan da sai sun yi ga uban za ka samu wasu ƴaƴan suna firgice da bin uban
da ladabi da biyayya da kwantar da kai kamar ka tambaya uwace amma an ka samu wata a gida wacce take jin kai baka isa ba baka iya ba wallahi ko zaka danga nan na daya su kana hadiyewa ka sa su alaya ka fito zai san raina ka akwai uban da zai soya fadan da zai raina shi to anan dole mu duba ko mutum yazo zai aure aka duba ya addinin sa ya mutuncin sa ya nasaba sa ya yake shi ma domin a samu na kware a samu na kirki matsala ko nukuda ta karshe shine mutum ya dubi abokin da zai yi abotaka da shi abokin da zai yi abotaka da shi lalle an sani ba dole bane a samu aboki cikakke tunda hadisi ma da magana na mace nan da magana na aboki hadisi yayi magana akwai hadisi annabi yace abubuwa guda uku idan mutum yace sai ya same su lalle akwai wuya a ƙarshen zamani dirhamu halali sai wannan Allah izaba dirhamu halali shi halal sai Allah sai wannan ya zaba sai ka yanzu mutum yace ƙura haramci to kudin halal a ƙarshen zamani yana da wuya shi yasa ake yawaita salati ga annabi ake yawaita karanta qur'ani ake yawanta godiya komai ka samu ka ci ka tabbatar na halal ne baka sani ba inda dan wani kore kore ma a ciki ma ka salati godiya wa Allah dan duk abin da ka ci kai alhamdulillahi ba za a tuhume ka ba ka tabbatar kuma abin da ka ci kai salati to dama kullun cikin sa shine to amma duk da haka na halal yana wuya sannan mazala yace wanda yace kuma zai ba zai aure ba sai ya samu mara aibu wacce komai nata normal ne to zai wanzu ba mata saboda ka kai kai kokari ka rike bayin Allah da sunnan manzon Allah idan ka samu matar ko da dan gyarar ya ce ka dan dama zaka aure ta 0 ne sai ka saita ta ka gyara ta yadda kake so da yadda sunnar manzon Allah take sannan abin da zai yi wuya samun amini sadiki na Allah ba rufa rufa ba cuta a ƙarshen zamani mazala ya ce wannan yace sai ya samu na kwarai sosai to zai rayu ba aboki sai dai kawai kai abokinka amma ka dinga kula kwangila ce za ta dan fito zai gewaye ka sadiki ka rike shi sosai zai ga banna ya ce wani kar a yi a bari to abokinka ne so yake ka fada garari ya yi maka dariya saboda haka dole mu ukun nan wayannan abubuwa guda uku dole mu tsaya mu tsare su kuma mu dora ƴaƴanmu a tsare wannan ko za ka yi damba da ɗanka kar ka bari ya je ya abota da wani ɗan iska kar ka bari wace hulɗa ake mai ake yi kaga yaro yana fita yana ta boyewa bai san baka san inda zai je ba ina ka je mai ka yi to ka tabbatar an shiga garari kuma in aka fada nan fitowa sai dai ikon Allah.